ga yadda za mu tsira da mutunci. To ga ta nan dai Adama ce ba matar ba. A mata na magana Adama ai ta kwalama ce. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula ne jin daɗi sosai kuwa. Domin akwai saƙon da har yanzu ba zan manta da shi ba, wanda ambasada Ahmad Muhammad Tahir ya iso min da shi. Babban masoyi na ne. To kake haɗa ni rigima da 'ya'yana don ni mawaƙa 'ya'yana ne, ki ce ga wanda na fi so. Amma dai a halin yanzu gaskiya a wannan yaron breaker yana burge ni ba kaɗan ba, don waƙarsa gaskiya tana kwashe manki a musu da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. A garan ta ga inda za mu tsira da mutunci. Mariya ban san ba aka maranta inda zan fita ba. Tuwon shinkafa miyar kunya. To kunun ayat ne, ko ba komai cikin ka ya daga. Sai dai yan gurasa. Hamsin da biyar. ‘Ya'yana wallahi sun na fi so yanzu a abokaina don mun babban ɗana ko ina za ni da abina nake tafiya shi ne abokina Musa ɗan azumi ba ba ne ban san inuwa ɗan azumi ba, su ne manyan abokaina. Sai Umar yanzu da yake tasowa bai fito ba, shi ne ilimi kwanso ne, ni ne na rubuta. Gidan da muke ciki mana ƙwallon kafa Cristiano Ronaldo. To cikakke dai guda ɗaya ne, shi ne Hausa, ragowa kuma duk hatsin bara ne, wani aji wani kuma ba aji ba. Ba zan iya ba, wannan sai dai ke da misali sai da Shirin kai. Budurwata ta farko a duniya Safiya Abba ya kasa, amma ba budurwa ba ce, ba zawara ce. Gaskiya ba na jin daɗi, amma kuma idan ne tunanin mutum iyayensa ya zaga sai in ji daɗi. Ba na ɗaukan mataki, ai matakin ya kare tun da kana yi ubanka da kan da kuma ne za a ce sai a ma addu'a ko a kai ka kai ma rukiya. A na yi faɗa, amma yawanci ba a kai na ba, sai dai in yi a kan wani. Aisha da Ani da Bara'atu. To muna nan dai, amma dai an bi jiran kuɗi su zo tukwa.